Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sharhin fina-finan Bollywood. Sharhin fina-finan Bollywood da bisa al'ada shirin da ke kawo muku sharhi na wasu fina-finai shahararru wanda suka shahara a wannan masana'anta ta Bollywood. Kuma a wancan satin kun ji da wa muka zanta. So a wannan satin ma muna tare da ɗaya daga cikin jigajirin masoya Jarumi ShahRukkhan a Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Wannan mutumi dai ba bako bane ba. Daga muryarsa ma kaɗai za ku iya gane wane ne yake magana. So za mu taɓa alli da shi akan fina-finan ShahRukkhan guda biyu wanda ya saki a baya-bayan nan, wanda kuma wayannan fina-finai sun taka rawar gani kuma sun kafa tarihin da har yanzu dai ba a samu wani fim da ya zo ya shallake su ba. So kai tsaye bari mu shiga cikin shirin. Masu sauraro su ji da wa muke tare a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum masu sauraro, duk da dai kamar yadda ya faɗa ni ba bako bane ba, da murya ta akan gane ni, to suna na dai Lamin Khan. Ni ne dai na kunnan wanda kuka sani, Lamin Khan. To Lamin Khan, kai ba bako bane ba ga kunnan masu sauraro, sai riga sun saba jinka a gidajen rediyo da kafafen yada labarai. To kai tsaye dai Lamin, kaji maudu'in da muka dauka muke so mu tattauna akai. Maudu'i shine akan fim din Pathan da ya fita da kuma fim din Jawan da ya fita a baya-bayan nan. Shin me wayannan fina-finai suka kunsa? Wayannan fina-finai ne da suka zo da wasu abubuwa sabon salo wanda duk ma'abocin kallon fim din India za su kayatar da shi. Daga kuma shi ShahRukkhan, fina-finai ne wanda kusan bai yi irinsu ba, sai suka zo da wani yanayin action din irin na zamani, wanda ShahRukkhan tun da aka zo irin wannan action na zamani bai irin wayannan action din ba. Sannan yanayin entertainment da kayatar da mutane da labarai ya zo da ingantattun labarai. Kamar wancan Pathan muka dauke shi spy universe, fim ne da yanzu duniya tana la'akari da irin fina-finan spy saboda leƙen asiri da binkito abubuwa 'yan ta'adda da waye da wane ne. Yana ƙara mutane sani da yadda su kansu mutane a rayuwarsu ta yau da kullum za su fahimci ya ɗabi'un mugaye suke da abubuwa da masu cin zagon ƙasa ga ƙasa, za a ce masu cin amana ƙasa da abubuwa daidai irin wayannan. To Lamin Khan, wayannan fina-finai na ShahRukkhan, mu fara da shi fim din Pathan. Kai tsaye fim din Pathan fim ne da ShahRukkhan ya dawo da, kusan za a iya cewa shi ya dawo da martaba ShahRukkhan a bangaren cinikayyar fina-finai. Shin menene sirrin nasarar shi wancan fim na Pathan da ya fita? To ai Abdulhamid, wannan ba wani abun ban mamaki bane ba. Kamar ShahRukkhan idan ya zo irin wayannan abubuwan, ka san duk da cewa ShahRukkhan ya shafa kusan shekaru 10 yana dan samun matsaloli a kasuwancinsa na fim, amma yana nuna maka cewa ShahRukkhan superstar ne, yana da stardom, yana da abubuwan da zai iya yin koma menene. Bukatar da ake kawai ShahRukkhan ya zo da fim din da zai gamsar da 'yan kallo, wanda zai yi duniya ta amsa. In dai za ta amsa zai iya ko menene. To Allah cikin ikonsa sai ya zo da Pathan kuma ya zo duk abin da muka dade muna jira ShahRukkhan ya zo da shi, saboda haka ba wani abin mamaki ga yin Pathan. Gaskiya ne. To Lamin, wannan fim na Pathan, masu rasu menene kuma taba kala shi na fim din, wanda ko da mutum bai kalla ba, idan ya ji bayanin ka la'alla zai iya zuwa ya nemi wannan fim ya kalla. To da farko zan dan maka wani sharhi shi akan kansa nasarar Pathan din da shi kansa ShahRukkhan. Ka san shi ShahRukkhan ina da wani abu da wanda a tarihin duniya ba a taba jarumin da ya kafa magoya baya fan base da romantic ba sai ShahRukkhan. Daga Hollywood zuwa Bollywood, duk inda zaka duba, duk jarumin da ya bunƙasa yake da magoya ba zaka ga action hero ne, jarumi ne na action. Su ne suke da ƙarfin magoya ba, ko da a ce ana ziga ka da cewa ka iya kai wane ne, in dai baka action to baka isa ka samu magoya ba. To ShahRukkhan shine jarumi na farko da a tarihin duniya ya kafa magoya baya masu yawa, amma kuma ba action ba, romantic hero. Saboda haka babu abun mamaki idan ShahRukkhan ya koma action yake da wannan ƙarfin magoya ba kuma ya da action, to zai iya funkuwa. Shi yasa da Pathan ya tashi sai ya shafa tarihin kowane fim. Duk wani mai action sai ya zama bai ma iya action ba a gaban ShahRukkhan, sai ya zama bai ma taba kafa tarihin da saboda dama can akwai fan base din nasa masu karfi, wanda yake gogayya da manyan jarumai da suke action da irin yanayin fan base din su ya ma fi su da yawa. To kuma sai zo da action. To kaga abin ban mamaki. Abin da yake cikin shi kuma Pathan, kamar yadda ka faɗa, fim ne da ya taso da ɗan leƙen asirin spy universe kamar yadda suke kiransu a can bangaren. Aka ce maka wannan spy universe fina-finai ne na agent wanda suke aiki da ƙarƙashin ƙasa don leƙo dubin kitan
masu irin ta'addanci daga ƙasa da ƙasa ko kuma masu kokarin ko masu kokarin so su ka ƙasa tarnaki ko kafa wata ƙungiya ta ta'addanci kwane ne duk wannan a ƙarƙashin su yake. To ya fito a irin wannan bangaren kuma su suna riskin din rayuwarsu tana da riski fiye da inda kake tunani ko a gaske. It's easy in aka gano ka shiga wata ƙasa leƙen asiri ana gano ka to dama su hukuncin kisa ne mafi aksari ake wa irinsu. To shi yasa fim din sai kilikin ya karba a duniya saboda abu ne da ya danganci duk duniya ma ana yin irin wannan. To Lamin kan bangaren kamar kasuwancin kayyar fina-finai shin wace irin nasara shi wannan fim na Fatan ya samu? To lokacin da Fatan da ya fita a irin nasarar da ya samu kullun kwanan duniya Fatar kafa rekod yake kullun tun daga ran da ya fita ba a taba fim din da ya kawo kuɗi a ranar da ya fita ba irin sa haka ake ta tafiya har sai da ya zama shine fim na farko da ya fara hada karar 400 a India, shine fim na farko da ya fara hada karar 450 ya kafa karar 500, shine fim na farko da ya fara irin wannan sai da ya zama fim din da ya fi kowanne fim kawo kuɗi a tarihin Bollywood lokacin da ya fita. To kamar Lamin shi wannan fim na Fatan wasu jarumai ne haka a ciki, jarumai da suka hada a cikin wannan fim da wane ne wanda suka fito a cikin wannan fim na Fatan? To kaga akwai shi kansa jarumi ShahRukkhan, akwai jarumi John Abraham wanda shine ya buga role din boss din fim din, akwai jaruma Deepika Padukone wanda ita ma tana kan tsekonta, akwai kuma dan fuskoki wanda aka dan su irin su Ashish Rana su Dimple Kapadia, to duk su ne dai a cikin fim din. Wane ne wanda ya dauki nauyin fim din sannan wane ne kuma ya bada umarni? Fim din kamfanin Yashraj ne, Yash Chopra kenan, su ne ba suka dauka Aditya Chopra tunda kaga Yash Chopra ya mutu, su suka yi produce din fim din, wanda ya bada umarni shine shi kuma Siddhar Anand ko shine daraktan fim wanda ya yi fina-finai irin su Bang su wancan fim din Nasiran Birkafur, ya dai fina-finai ga su Wana Hiritik Roshan, ga wancan fim din Nasib Alikan Tararren Fam, duk shi ya yi su. To Lamin kan bari mu baka kaɗan shahararwa alabashi don muka dawo sai mu ɗora da shi wancan fim na Jawan. To masu rabu kuma da dawowa yanzu kuma za mu ɗora akan wancan fim na Jawan. Lamin kan fim na biyu wanda yake biyo fim din Fatan shine Jawan. Shi wannan Jawan din shine wanda jarumi ShahRukkhan ya saka a ƙarshe, wanda kuma shi wannan fim za a iya cewa kamar ma yana nema ko kuma a ce ya ma danne wancan fim na Fatan da ka gama bayanin sa. Shin shi kuma wannan fim na Jawan menene sirrin nasararsa kuma me yake kunshi a cikin wannan fim? Yawwa shi Jawan kamar yadda na gaya maka a baya ShahRukkhan ya sha wahala kokarin ya za a yi fim din da zai gamsar da yan kallo, in dai zai yi shi zai samu yadda yake so. To bayan yayi Jawan duk sanda jarumi bayan yayi Fatan duk sanda ya kasance jarumi fim din da ya karbuwa irin ta Fatan, to duk wani fim din da zai saki sai ya zama abin tsoro. In dai kaga fim din sa na gaba ya faɗi to an samu matsala ne, gaskiya fim din bai kyau ba, amma in dai yayi kyau sai yayi nasara. To wannan sai yasa Jawan shi kuma sai ya zo da kyan ma da yafi na Fatan, domin Jawan tabbas ya fi Fatan kyau ba ma irin su ɗaya ba, ya zo da abubuwa iri-iri wanda in mutum bai kalla ba ma ya kamata ya kalle shi. Sai zama Jawan kullun kwanansa na duniya kamar yadda Fatan ya karya rekod, shi kuma karya rekod din Fatan yake worldwide, aka ce gaba ɗaya duniya da kuma cikin India, sai da ya zama fim din ko yanzu idan ka shiga rekod din fim din da ya fi kowanne kawo kuɗi rana farko, rana ɗaya, rana uku, Jawan za ka yi ta gani Jawan a ciki za ka dan dai samu inda shi ma Fatan din akwai shi, amma har a yanzu rekod din gaba ɗayan za ka jero rekod din fina-finai. Shi dai Jawan ya mamaye bangaren Jawan duk duniya ya mamaye ma, duk duniya, amma iya Bollywood ba Bollywood kaɗai ba, duk duniya mamaye, ya yi abubuwa da yawa na ban mamaki. Dan Allah ma in baka kalli Jawan baka je ka kalla. Akwai wata kanwata dan baku labari, Asiya kullun sai ta ga Jawan, kullun har yanzu kullun kunna shi take, ba ta gajiya da shi saboda ya yi fim din. To Lamin shi wannan fim na Jawan menene dan taba kalashe shi ma kamar yadda ka bada dan taba kalashe na Fatan, menene dan taba kalashe na wannan fim din, irin me aka dora gwadaban fim din kuma gundarin labarin fim din me yake tafi akai? Shi fim ne wanda ya dan so ya kusan yanayi da shi Fatan, kamar yadda Fatan yake shi ejen ne, shi kuma wannan soja ne na kasar India, ya zo ya tashi aka yi masa sharrin cewa dan cin amana kasa ne, aka kyamace shi, aka yi matarsa garin ramuwar abinda aka yi mijinta ma aka kai ta gidan bursin, aka mata daurin rai da rai, to aka yi mata hukuncin kisa. To kafin a kashe ta kuma aka samu tana da ciki, aka fasa kashe ta, dole sai ta haihu tare ne yana tsawon shekara
15 a haka ta haifi wani Shahrukhan din shi kuma ya tashi da san rama yi proving din duniya ta gane cewa babansa ba mace amana ƙasa bane ba, to shine ya dinka zuwa da abuwa duk wasu azzalumai ya tona musu asiri da sunan babansa ne yake, to sunan uban ya yada a duniya kaza da kaza, to daga haka kuma sai uban ya da ashe bai mutu ba. To a takaice kenan taba kalashin da zan ga muku kenan. Wato idan masu sauraro sun fahimce ka kamar shi Jarumi ya fito shi biyu kenan mutum biyu ne. Jarumi double role ne a fin nan gaskiya. Double role kenan ya buga fin. Double role ne da uba. To a bayan shi Jarumi din sai kuma suwa ne da Jarumi da wani Jarumi ne a cikin wannan film na Jawan. Akwai Jarumi ne Yantura wacce ita ce jarumar budurwar Shahrukhan, akwai kuma matar shi tsohon Shahrukhan da ya mutu da fika fadukoni wacce ta farko akwai Bijay Sitipati wanda shi ba dan nan bane ba kamar yadda ita ma na Yantura duk yan bangaren ta ne. Ka san abin da zai burge ka da shi yawwa shi Jawan, abin da zai burge ka da shi ba fin din bangaren Bollywood bane ba, komai in ka cire Shahrukhan da Deepika ba wani abu na bangaren Bollywood, su kadai ne suka fito daga arewacin India kenan yawwa zuwa suka zo da labarin su yan kudancin India da ma'aikatansu da komai. Shahrukhan kawai kuɗi ya saka, shine ya fi producer din fin, ya shirya shi. Director Atle shine ya rubuta labari, shi ya director din fin din. Director Atle kuma na san mutanen garin nan da yawa sun kakkalli fin ɗinsa Bigil na Bijay wanda ya zo da wasu yan mata na dan bal din nan, na ga popular garin nan saboda an masa fassara Hausa, mutane sun sasso fin din gaskiya ne. To shi wannan film da na Pathan shine kusan za a iya cewa film na karshe da Jarumi Shahrukhan ya saki. Jawan gaskiya ne. Jawan kenan shine wanda Jarumi Shahrukhan ya saki a karshe. So Lamin kamar idan muka tsallako akwai fim guda daya wanda shine cikon na uku da ake tunanin Jarumi Shahrukhan da suke a wannan shekarar. Shin wani irin dan albashir zaka yi wa mutane game da wancan fim din, sannan kuma wani irin kira zaka yi ga su fans din Jarumi Shahrukhan akan su ci gaba da tsayuwar tsayin daka ganganin cewar sun ba wa marar kunya musamman a abin da ake cewa social media. Fim na gaba da Shahrukhan zai saki Donki kenan. Wannan fim din shi idan Allah ya taimaka kamar yadda Jawan ya raga-raga da Pathan, to shi ma ina tunanin Donki zai raga-raga da shi, saboda shi dama daraktan kusan shine daraktan da a yanzu masana fim suke kallon sa a bangaren Bollywood babu darakta kamar Saraji Kumar Hirani wanda ya munna bayi ya 3 Idiot ya PK ya zo ya Sanju. To ana tunanin shi kuma dama daraktan tun munna bayi dama Shahrukhan ya dauka zai yi munna bayi, aka samu tsaiko Shahrukhan lokacin yana ciwon baya bai ba fim ɗinsa 3 Idiot ma Shahrukhan ya kawai Shahrukhan ya ce sai dai shi ya producing, aka samu wannan matsala. Shi kuma daraktan fas din Shahrukhan ya ce shi kariyarsa ba ta cika bane ba sai ya Shahrukhan shi ne ya dage sai da ya zo da yawa wannan karan suka yi fim da Shahrukhan. To wannan fim din nasu Donki insha Allahu ana sa saboda shi message fim yake sako yake tura duniya, ba wai fim yake ci barkatai ba, fim yake mai ma'ana na masu ilimi na family na waye da wani ne. To ina sa da insha Allahu kamar yadda Shahrukhan ka san a tarihin inda ba taba jarumin da ya all time blockbuster guda biyu a shekara ɗaya ba sai Shahrukhan ya Pathan ya Jawan. To ana sa ran zai kuma da Donki. To in yi da Donki to Shahrukhan ya kulla kofa a Bollywood. Ko fans din Shahrukhan sai dai ku je ku yi ritaya ku daina son kowane jarumi, saboda in ma wa za ka so kuma sama da Shahrukhan ai an kurin kuske. Wato ya zama gagara ba dau. Ya zama gagara ba dau. Ya zama kuma kamar a yadda labarin yake zuwa da kuma irin bincike da mutane suke, an ce shi wannan fim ba action bane ba. Shin baka ganin cewar ba lalle iya rawar gani kamar da wancan fina-finai suka yi ba? To ai idan ka duba Shahrukhan dama a fim ba action ba irin kalar wanda bai ba. Yayi tag da inda kai ka sani ba action bane ba romantic bane ba ne ba, lokacin da yake sai da ya zama blockbuster ko ba haka ba. Saboda haka in dai fim yayi ya karbi zai wa yan kallo zai kyau, to zai abin da ake bukata. To a ƙarshe Lamin kamar akwai clash da ake tunanin zai shi wannan Donki din zai yi da wani fim a bangaren kudancin India. Shin wani irin hasashe gare ka ga wannan haduwa da za a yi? Sala kenan. Shi Sala ai wannan fim din ta baka ji kace na kudancin India ba, North India taimakon su za ta kara musu kudi saboda dama a North ake cinikin, anan ake tara kudin. To kuma sun zo sun haɗu da gagara ba dau kamar yadda ka faɗa Shahrukhan, kaga ko ai su sai dai ka tausaya musu, Allah ya dai ba su sa su jura asarar da za su yi kawai. Wannan shi kenan sakon da kake da shi. Shine sakon da nake da shi dan sai sun yi asara. To a ƙarshe Lamin da me zaka karkare labulan shirin? To labulan shirin ina gaida masu sauraron wannan shiri da ku mai farin jini. Muna godiya da sauraron mu da lokacin ku da kuka bamu da kuma magoya bayan Shahrukhan da duk masu harkar India namu na nan Najeriya. Muna yana musu fatan alheri. Allah ya haɗa mu a karo na gaba. To masu sauraro duka da wannan muka zo ƙarshen shirin. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo
zo gare ku da shi bakon namu Lamin Khan, kusan shugaban masoya jarumi ShahRukkhan na Najeriya da kuma duniya baki daya. Ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya kuma na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mu ta taskar Bollywood a cikin shirin mu na sharhin fina-finan Bollywood, wanda zai dinga zuwa muku a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a taskar Bollywood.